Alhamdulillah da farko sunana Murtala Yusuf Kazaure unguwar Arewa. Wanda yake zaune a wannan unguwar Arewa na yi har institution karar bota kan isa nan a wace makaranta muke? Ina unguwar Gandu. Me za ka shaida mana na gudunmawar da Wali ya bayar a wannan? Gaskiya alhamdulillah Wali irin gudunmawar da wada dai mu faɗa kawai abin da dai bakin abin da Allah ya kora amma abubuwan da yawa. To faɗa abin da za ka iya. Farko ka duba da mana kitina da ya gyara mana makarantu yadda ya haka mana fitulu ya haska mana gari yadda ka san muna landa. Ko da aka godiya da abin da ya tabbata da wannan Allah. Ina kuma miƙa wa Wali cewa da Allah ci gaba da aikan da yake inda ya tsaya kuma ci gaba. Allah sa kuma ya baka mu ka gaura muna alfahari da Wali da Allah ya sabo mana ya kawo mana wannan gari da Arewa. Saboda haka anan ban za kan cika ku da yin surutu. Allah ya ƙara ɗaukaka. Wannan fata kake wa? Alhamdulillah ina mai fatan ci gaban da mulkin Himani yanzu ya baka. Allah sa kuma ya gama lafiya Allah kuma ya taimaka ya kare mai jagoranci a rayuwa da yi da zuri'a ta gaba.